سلام على حبيب الله، سلام على رسول الله، سلام على نبي الله، سلام على أمين الله، سلام على سفي الله، سلام على خليل الله، سلام على ولي الله، سلام على ضياء الله، سلام عليه نور الله. بزين يا فلاوة، بزين يا شروة، بزين يا فلاوة، بزين يا شروة. Garin shawa zaini shawa gidaba gidaba maso ya annabi na raina bazan iya zama ba Garin shawa zaini shawa gidaba gidaba maso ya annabi na raina bazan iya zama ba Salati ga mai jigar daraja hakikar mabudi dalilin zawa da tashi da abin yumzumudi wajabcin kira da musawa ga Allah badani mahaifin fato da sayyidina bazan markini ba ina so a tsarkaken raina da tsokar jikina idan nafsu ce yi tabina a gyaran halina Mubosa maharaka dengi da sauri Maso sayyidi rasulallah kuce mun mafari Muna ambato muna zikri muna jin sururi Wani shugaba ku bar su da shi bazan iya gani ba Ganin so bazan yi nisa ba gidaba gidaba Maso ya annabi na raina bazan lillibewa ana taruwa cikin shauki bazan dakata ba idan zuciya ta tumbasa bai babu ni ba da annabi kadai muke shani ba sa karyata ba annabi gani da kauye duk da yan uwana da mai shi da wanda yake ne sina hanjarina da yaro da babba ba mana baya bone jinina akan ambatan banzan Allah bazan waiwaya ba ina fargaba ina tsoro sina gumwanina da kyautar jiki ko fansar rai nake yin adona kyautar jikina ga annabi tasirin kudura bazan dakata ba garin so bazan yi nisa ba gidaba gidaba maso ya annabi na raina bazan iya zama ba da nisan gari da sadar mai shina kan katanga sahau ko su sauko duk ɗaya ne ku duba mahanga bazan furgice ba ana mai da duniya na ki cikin zuciya ta na kalla na ganta da soyayya kamar rayuwa ta wuya dukkanin ta daɗi ce gurin mai buƙata musamman cikin muradina idan ban jiyo ba Tanka ya ku zage don zanku masoyanmu ne ku muna san ku don banzan Allah muna girmama ku idan rayuwa ta daidaita na ce yanzu sai ku ku dage cikin banzan Allah ba za mu shiru ba ganin so ba zan yi nisa ba gidaba gidaba masoya annabi na raina Hello.
shauki ana ba mu baiwa da yara da manya sun tafi duniyar annabawa muna ji kamar dai ka shagun gidan ba zato ba zakata suna jogon zango ina ma a ce manzon Allah ya dan ba mu dawa ce assalamu alayka bari mu kai ne makoma ali mana irin alfarmar nan daban ayyana ba mutuncin ka ya fi mutuncin lamu ba dukiya ba mu kare cikin ka ba sai zama mun rage lokaci ba ma'aiki ka so mu ka nuna wa halittu da rabba ni korati ba gane so gane ni sama gina ba gina ba masoya annabi na raina ba zan yi zama ba salati da alfarma da yabo ga mai talaga azima sana'i na din Allah uban ka shifawa hakikan walata wancan take ba wa kowa Muna nan cikin ka Rasulullah ba ma sallakewa.